manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada kitaballahi wa sunnati. To me shaytan kitaballahi wa sunnati inna shaytan ya tabbatar da duk al'ummar annabi suka bi wannan sun tsira kenan duniya har lahira. Fi na hudu daga hadisan cikin littafin al-arba'in an-nawawiyya malam yace an abi abdurrahman daga abi abdurrahman shine abdullahi ibn mas'ud radiyallahu an. Abdullahi dan mas'ud Allah ya kara yadda gare shi kala yace haddathana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari wa huwa as-sadiqul masduq shi ko manzon Allah shine mai gaskiya kuma abin gaskatawa. Annabi ya ce da mu inna ahadakum haƙiƙa ɗayanku ko mutane yujma'u khalquhu fi batni ummi ana tattara halittarsa ne a cikin mahaifiyarsa 40 yawman nutfa a tsawon kwana 40 na farko yana a matsayin ɗigon maniyi thumma yakunu alaqatan misla zalika sannan sai ya kasance gudan jini a gwargwadon waɗannan kwanaki 40 thumma yakunu mudghatan mithla zalik sannan sai ya kasance tsokar nama a kwatankwacin kwanaki 40 thumma yursalu ilaihi malaku sannan sai ya aiko masa da mala'ika fayanfukhu fihi ruh sai ya busa ruhi a gangar jikinsa wa yu'maru bi 4 kalimatin sannan sai a yi masa umarni da waɗansu kalmomi guda 4 bi katibi rizqihi abu na farko daga cikin guda 4 shine za a rubuta arzikinsa tun yana cikin mahaifiyarsa wa ajilihi sannan za a rubuta ajalansa yaushe ne zai rayu zuwa yaushe ne kuma zai rasu wa amalihi sannan za a rubuta dukkanin ayyukan da zai aikata a cikin gidan duniya wa shaqiyyin aw sa'id sannan za a rubuta cewa yana cikin nagartattun mutane ko yana cikin tababbu. Allah ya tsare mu. Fa wallazi la ilaha ghairu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace na rantse da wanda babu ubangiji sai shi inna ahadakum haqiqa dayanku la ya'mala bi amali ahli jannati zai kasance yana yin aiki da irin aiki na 'yan aljanna hatta ma ya kuna bainahu wa bainaha illa zira'un har sai ya kasance tsakaninsa da mutuwa bai wuce zira'i ɗaya ba fa yasbiqu alaihi alkitab sai abin da aka rubuta masa na kaddara a cikin mahaifiyarsa yayi rinjaye a kansa yayi rigaye kare shi fa ya amalu bi amali ahlin nari kwatsam sai yayi aiki da irin aikin 'yan wuta fayadkhulaha sai ya shiga cikin wuta. Wa inna ahadakum kuma haƙiƙa ɗayanku la ya'mala bi amali ahlin nari zai kasance yana yin aiki da irin aikin 'yan wuta hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa zira'un har sai ya kasance babu wani abu tsakaninsa da mutuwa ko kuma babu wani abu da zai kasance tsakaninsa da wuta illa zira'un sai abin da bai wuce gwargwadon zira'i ɗaya ba fayasbiqu alaihi alkitab sai abin da aka rubuta a kansa na kaddara yayi rigayi a kansa faya amalu bi amali ahlil jannati sai kuma yayi aiki da irin aikin yan aljanna fayadkhulaha sai ya shiga cikin aljanna. Wannan hadisin rawahu al-bukhari wa muslim. Al-imam al-bukhari da muslim sune suka rawaice shi.